farkon fari dai sani kowa ne da yardan Allah za a yi bukukuwa na sallah wanda aka fi sani da idul fitr. To sakamakon haka ne rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa karkashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda CP Aliyu Adamu Alhaji ya umarci shugaban fanni na gudanar da irin wayannan abubuwa da ya tattari jami'an tsaro ya tabbata kuma head of operations wato ya tabbata an baza jami'an tsaro ko ina domin a tabbata an yi wannan bukukuwa cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma ina tabbatar ma da al'umman jihar Adamawa jami'an 'yan sanda kashal mutane 1,207 wanda aka baza domin su tabbata gudanar da nan bukukuwa a filayen da ake sallan idi da kuma filayen da za a buƙaci yin irin bukukuwa na wasanni na sallan. Har ila yau kuma akwai hanyoyi na shiga da fita inda muka kyautata zato wasu idan har suka dauki daman hakan ko su shigo su yi mana ko barna ko tada hankali ko kuma wayanda suka yi na cikin gida su gudu ta wannan hanya, to wayannan ma an baza jami'anmu domin gudanar da sintiri, sannan kuma idan har hakan ta faru a tabbata dai an kama wayanda suka aikata haka. A kowace shekara ana samun wasu sabbin salo na wasu dabaru ko na wasu tsagerun mutane da sauransu haka. Wace irin salo ne ko kuka fitar domin magance dukkanin wata irin fitina da ta taso wadda ba tare da an shirya mata ba? To al'amari dai wanda yake ci mana tuwa koriya wanda dai muke ji a wasu sassa daban-daban bata iso mana nan ba, amma duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa. Jami'an 'yan sanda sun riga sun lashe takobi domin su aikata su ga sun kawo duk hikimomin da za su kare hakan din daga faruwa. Na ɗaya dai mun riga mun kira shugabannin makarantu domin wasu wurare ana yin garkuwa da ɗalibai a makarantu, to mun zanna da su mun yi mu'amala kuma mun yi haɗaka a inganta tsaro a makarantu inda ɗalibai suke. Na biyu kuma muka ba da layukan sadarwa domin mutane su gaggauta kiranmu idan har akwai abin da ya tashi ko kuma nuna musu irin barazana da rayuwarsu ko da dukiyoyinsu, to nan take kuma jami'an 'yan sanda akwai wayanda aka wakilta domin muna kiransu rapid response domin su gaggauta kai ɗauki a duk lokacin da aka bukace su. To kuma al'amari irin wanda yake faruwa kamar na IPOP a yi attacking jami'an tsaro, yanzu kun duba a nan ma mun riga mun baza jami'anmu a dukan ofishin inda yake na 'yan sanda domin mu ba da kariya ta musamman ga jami'anmu da kuma waɗanda suke da haƙƙi mu ba su tsaro. Idan muka yi la'akari da cewa kusan nan gwamnatin tarayya ta ayyana cewa ta haramta taro da ya kai mutum 50, sannan kuma a lokacin da ake bukukunan idi, ta ya za a yi ga cewa an bi irin wannan doka a irin wannan lokacin ganin bullar wannan cuta? To wannan zan ci gaba da kira ga al'umman jihar Adamawa su sani cewa wannan annoba abu ne wanda yake gaskiya ne kuma yana barnata rayuka kwarai da gaske. To bin umarnin shawarwarin da masana musamman likitoci suka bayar ya fi da rashin bin umarni. To mu kuma dama a kullu yaumin muna nan domin mu aiwatar da dukkan dokan da gwamnati ta kafa. To yawanci muna ba mutane dama su yi biyayya, idan ka yi biyayya salun alun, idan kuma ba ka yi biyayya ba to ya zama tilas mu shiga mu aiwatar, ko ta faɗakarwa ko kuma ta duk wanda ya bijire kuma mu tabbata dai akwai doka, sannan kuma mu gurfanar da shi gaba domin a yi mishi hukuncin da ya dace domin ya zama wa'azi ga saura. Kamar wuraren wasanni da wuraren da ake bukukuna da sauransu na cikin haramcin nan da wannan hukuma ta sanar a wannan karo, yaya za a ga cewa an kiyaye wannan kuma a irin wannan bukin sallah? To lalle wannan ya zama tilas a shugabanni wato critical stakeholders wayanda suke da fada a ji, su ma su tashi haikan domin su shiga sahu, su dinga jama mutanen su kunne, su ba su shawarwari, su nuna musu amfanin yin biyayya ga dokoki.
to a haka kuma kwanakin bashi kwamishinan 'yan sanda na jihar adama ya riga ya zagaya su gaba daya inda suka fahimci lalle al'amari na tsaro abu ne wanda ya zama tilas kowa ya shiga, kuma sun shiga sun yi amanna da shi kuma suna yi muna gani.